Isa Ayagi ne ga Ahmad Ayagi na gaishe ku. Gani da Isa Ayagi mun zo da sabon salamu. Komai a rayuwa na da dalili Allah ne ga gani da Ahmad Ayagi mun zo da sabon salamu. Komai a rayuwa na da dalili Allah ne ga na shi ya nufa in yi wake mai warkar da matuta in ya so za a warke hanyar tsira rike ta dan uwa da gaske karkai zalunci ko keta ba kyau wannan ka damke abinda ba ruwanka karka saka kai ka zake a rayuwa mu zauna lafiya mu kauda dukkanin kiyayya zance na kudu ba na biya ba fariya ni nasarata addu'a ta iyaye ce duka biyayya in kai musu ka dace sabawa iyaye akwai illa duniya makaranta ce mu dai a bangaren waka mu samu albarka sunan mu ya zamo jigo a dukkanin harka amma fa sai da ne hakuri a harka na sa jamani a aiki na sa kudiri na manci yawan uzuri yau gashi duniya ta karba kowa yana ta labari zamanin nan ya canza na duba na auna shi sai a kona ice zai koma toka da garwashi so mai kaunar ka duniya wannan ya dace harshen ka tauna shi kafin ka furta zance biyayya za kai gummanyanka domin ka dace komai da lokacinsa a rayuwa mu dinga duba rigar aro ce duniya biyo tunani masoyinka ai ya wuce magaucinka bar duba wanda ya fi ka kai da ka gyara aikinka ai kai ma ka fi wani ko da wani ya fi ka a sani na mai gona shi ke zuwa shuka komai girman aljihu da an cika shi sai ta suka ni na san sai an ku aje kana ake zuwa ɗauka ga Ahmad na Ayagi da Isa Ayagi mun gina labari Gani da Isa Ayagi mun zo da sabon salamu komai a rayuwa na da dalili Allah ne gatanmu Gani da Ahmad Ayagi mun zo da sabon salamu komai a rayuwa na da dalili Allah ne gatanmu